السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ina aiki da wannan dama don yin nasiha zuwa ga 'yan uwana akan fuskantar watan ramadana a cikin kwanakin jarrabawa. Muna cikin kwanaki na jarrabawa na annoba wanda Allah subhanahu wata'ala ya jarrabi mafiya yawan kasashen duniya da ita, abin da ya shafi na coronavirus. Ga kuma cewa muna fuskantar watan ramadana insha Allah na shekara 1441. Abu ɗaya na jarrabawa mai raɗaɗi, ɗaya kuma na farin ciki yake fuskantar mu. Yaya za mu fuskanci watan ramadana a wannan hali? Idan muka duba a tarihi, ba wannan shine karo na farko da Allah ta'ala ya jarrabi musulman duniya da fuskantar watan ramadana a cikin halin jarrabawa ba. Tun a farkon musulunci ya jarrabe musulmai da jarrabawa bayan wafatin fiyayyen halitta shekara 5 bayan rasuwarsa zuwa shekara ta 6 bayan rasuwarsa. A shekara ta 218 Allah ya jarrabe su da annoba ta shekaru, sun yi ta azumin wata ramadana a ciki. A shekara ta 218 Allah ta'ala ya jarrabe su da jarraba kala-kala. Shekara ta 400 da 'yan kai bayan hijira an jarrabe su. Shekara ta 749 an jarrabe su. Haka akwai al'amura da yawa da suke faruwa a tarihin duniya daga lokaci zuwa lokaci da Allah ta'ala yakan jarraba masu imani, abun ya zo a daidai lokacin ibada. Muna addu'a da kullum muna kyautata zato zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, muna addu'a kuma muna fatan sauki. Muna roƙon Allah ta'ala ya magance mana wannan matsala gabanin zuwan watan Ramadana gaba daya. Muna kaskantar da kai da roƙon Allah da sunayensa masu daraja, alhayyu alqayyum, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Muna roƙon Allah ya sa gabanin Ramadana wannan jarrabawa ta zama tarihi gare mu gaba daya, don mu yi azumin wata Ramadana a cikin nutsuwa da kuma yin ibadu a yadda muka saba. Baya ga wannan, idan an yi addu'a ko babu laifi a musulunci ya zama akwai strategy na yaya za mu tunkari waɗannan kwanakin. Idan Ramadan ya same mu a kowane hali, yaya za mu yi ibada. Zan yi nasihohi takaitattu akan ababe guda 5. Na farko shine magana akan wal istighfar wa tauba wa adamul qanut, shine yawan istighfari da tuba zuwa ga Allah da kuma rashin yanke tsammani. Mu rika kyautata zato, muna kuma sanya hope din da fatan insha Allah ta'ala komai zai wuce. Iya daga cikin ɗabi'u kyawawa na magabatanmu radiyallahu anhum wa rahimahumullah, idan sun fuskanci wata Ramadana sukan koma zuwa ga Allah da tuba da istighfari zuwa gare shi. Wannan shine abin da Allah ya ja hankalinmu gare shi ayoyi da yawa a Qur'ani, inda yake jan hankalin masu imani da kuma komawa gare shi, kaman wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun cikin suratul nur aya ta 31. Allah ya ce ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku masu imani, da fatan ana fatan in kun yi haka za ku rabauta. Lokacin da muke fuskantar Ramadana, musamman a hali na jarrabawa, daga cikin abin da Allah ta'ala yake ɗauke jarraba mara daɗi akwai tuba da istighfari da komawa zuwa gare shi. In muka yawaita tuba, da mu da yara da manya da kowa da kowa, maza da mata, da kaskantar da kai a kwanakin nan, insha Allah ta'ala Allah zai sauwaka mana al'amarin gaba daya, ko ma ya kawo mana karshen sa a huta gaba daya. Baya ga wannan kuma, a lokacin da muke tuba zuwa gare shi, kada mu rika losing hope, kada mu rika cire ran kaman abun ba zai yi ba. A wurin Allah ta'ala babu abun da ba zai iya yiwa ba. Wannan jarabawan duniya gaba daya a wurin Allah ta'ala kawai kun fa yakun ne. In ya ce yau ta kare, wallahi lazim a cikin sakan ɗaya sai ta kare duk duniya. So muna da Allah, sai mu kaskantar da kai, mu tuba, mu yi istighfari, kuma kar mu cire tsammanin al'amari zai gyaru, saboda cire tsammani ba siffa ce ta masu imani ba. Allah ta'ala ya hana mu da yace qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ka ce wa bayina, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, bayina da suka cire hob ko suka yi asarar kawunansu, Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah, kar ku cire tsammani daga rahamar Allah. Kawo ƙarshen fitina da jarrabawa rahama ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, cikin suratul zumar aya ta 53 kenan. So da haka mu tuba, mu yi istighfari, kuma kada mu cire tsammani. Sannan tuba din dan Allah ya datar da mu a Ramadana, istighfari ya karbi ibadan mu. Sai gaba na biyu daga cikin abubuwa da ke da muhimmanci
a waɗannan kwanaki mu fuskanta shine alfarh was surur, mu yawaita farin ciki da murna na cewa ga ramadana na zuwa, tare da cewa ana cikin annoba. A wasu garuruwa abun ya kai makura, a wasu ƙasashe abun ya kai makura. Duk da wannan kada ya hana mu farin ciki da murnan kuma alheri da ke tunkaran mu shine zuwan watan ramadana, saboda alheri ne wanda yake mai girma, ga jarrabawa mai raɗaɗi ga mai daɗi. Wannan shi ne abin da Allah ya ja hankalinmu a kansa a Qur'ani, cewa da man zai jarrabe mu. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'una. Kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa, za mu jarraba ku da sharri da alheri. To yanzu ga jarraba biyu, ga ɗaya marar daɗi ga ɗaya mai daɗi. Marar daɗi annoba, ga mai daɗi Ramadana na approaching. A duk halin da muka samu kanmu kada mu damu, mu nutsu mu yi murna na zuwan wata Ramadana. Kada wannan annoban ta hana mu jin daɗi da celebrating wata Ramadana na zuwa cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aya cikin suratul anbiya aya ta 35, ga hadisi kuma wanda yake cikin sahihul jami hadisi na 759 da fiyayyen halitta idan Ramadan ya zo sallallahu alaihi wasallam yakan yi addu'a, ya fito yana yi wa sahabbai bushara, atakum shaharun mubarakun, wata mai albarka yana zuwa muku, ko wata mai albarka ya zo muku, futihat abwabul janna wa ghulliqat abwabun nar. So da haka mazawo masu farin ciki na Ramadan na zuwa, wannan zai rage mana raɗaɗi kuma insha Allah ta'ala zai ba mu ikon shiri a wannan wata din. Sai na uku cikin taimakon Allah shine ta'alimul ahl awil a'ila ala ahkamid din wa khususan fi hadhihi al-ayyam. Kokarin karantar da 'ya'ya da iyalai da kowa sanin addini, musamman abun da ke da alaka da watan Ramadana, wannan shi ma muhimmin abu ne. Mu zama muna karantar da 'ya'ya za a fuskanci Ramadana, su zo masu istighfari, masu tuba, masu hope, masu yin addu'o'in yara ƙanana. Allah ta'ala yana karba, saboda su a wurin Allah ba su da zunubi, ba su yi laifin da zai hana a karbi addu'a su ba. Don haka ya'ya a nusar da su wajen bin Allah, yawan sallah, yawan istighfari, karatun Qur'ani, azumin nafila. Idan Ramadana ya zo a koya musu yin na Ramadana. Wannan shi ne abin da Allah ya ja hankalinmu da ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Da Allah ya ce mu kare kawunanmu da iyalanmu daga wuta. Idan mun duba cikin suratul tahrim aya ta 6, karkashin wannan aya a cikin tafsir na Abu Ja'far Muhammad bin Jarir at-Tabari rahmatullahi alai, yace abinda wannan aya take nufi shine mu tsaya tsaye wadda ka mu karantar da 'ya'yanmu bautan Allah, komawa zuwa ga Allah, yin addu'a. Wadannan al'amura idan yara suna addu'a, Allah zai kawo mana da sauki insha Allah ta'ala. Na 4, al-infaq fi sabilillah. Wajibi lokacin da ake shirye-shiryen azumi mu tuna da masu karamin karfi, akwai marayu, akwai gajiyayyu, akwai fakirai, akwai miskinai. Kowane mutum ya duba a cikin abin da Allah ya bashi me zai ware don ya ciyar fi sabilillahi, musamman a watan Ramadana. Ga hadisi na Abu Dawud da rahmatullahi alaihi, gashi a cikin sahihul jami hadisi da 6415 da annabi tsira da aminci su tabbata gare shi yace, man fattara sa'iman kana lahu mithl ajri sa'im ghayra annahu la yunqasu min ajri sa'imi shay'a. Mu dage mu ciyar. In kana ciyarwa a Ramadana cikin taimakon Allah, kana samun cikakken ladan wanda yi wannan ibadar da ka ciyar da shi. Don haka a yanzu ake budgeting, a yanzu ake shiri, mutum ya ware ya ce yayi alkawarin ya dora kansa ko kuma yayi niyyar ciyar da kaza fi sabilillahi. Abu na ƙarshe insha Allah ta'ala shine mu gane mu bayi ne na Allah. Allah zai jarrabe mu. Idan ya jarrabe mu, kada wannan ya sa mu ja baya da ibada. Fatan mu da addu'a Allah ya kawo ƙarshen jarrabawa. Idan Allah ta'ala ya jarrabe mu, dole kuma idan muna da wani tsari ta yaya za a watan Ramadana a kowane hali wannan wata ya zo ba za mu yi asara na yin qiyamul layl ba za mu yi asaran bautan Allah ba za mu yi asaran karatun Qur'ani ba za mu yi asaran ciyarwa ba za mu yi asaran karantarwa ba. Duk wani abin da muke iya yi ba tare da mun karya doka ba tare da mun wuce gona iri ba tare da an ketare shawarwarin likitoci da hukuma ba, mu duba ta yaya za a yi mu yi maximizing ayyukanmu na alkhairi, saboda dukkan wani abu da Allah ya jarbe mu da shi, to akwai kuma wata hanya da idan mu yake da ta ba za a haramta mana wannan lada ba. Wannan jarrabawa ce daga Allah, kuma mu dauka cewa ko me Allah yayi mai kyau ne. Ga hadithin Muslim hadisi na 2999, ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min in asabathu sarra shakara fa kana khairan la wa in asabathu dharra sabara fa kana khairan la wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Duk abin da ya faru ga mumini, mai daɗi ko marar daɗi, a wurin Allah ta'ala in yayi haƙuri
kuma zai zama masa alkhairi. Kuma Qur'ani ya tabbatar da ga Baqara aya ta 155 da 6 da 7 wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. So duk abin da Allah ya jarabe mu da shi mai daɗi mu yi farin ciki, marar daɗi mu yi haƙuri, insha Allah ta'ala ƙarshen su alheri ne. Allah ya nuna mana bayan wannan jarraba ya sa ta zama alkhairi gare mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.